Assalamu alaikum rahmatullah. Ni ce Fatima Musa Magaji. Ina so in tunatar da mu ne yau akan zamantakewar rayuwarmu na zaman aure. Na yi wani post ne akan yadda mata suke son mazaje suna kiransu da irin pet names ko in ce romantic names. Bisa ga response ɗin da na samu, alhamdulillahi ni kaina na amfana da wasu bayanan da especially 'yan uwa maza suka yi. Mata suna so kullum a riƙa lailaya su, to ina so in tunatar da 'yan uwanmu mata hakanan su ma maza suna so a riƙa lailaya su. Wato ya kamata mu san cewa shi aure yana buƙatar girmamawa, dole ne mu girmama juna. A matsayin mai gida ya kamata mu mata mu san cewa shi mai gida tamkar sarki yake. Idan ma baki san yadda ake da sarki ba, kina gani a films yadda ake karrama sarki, yadda ake mutunta sarki. To a matsayinki na matar gida dole haka zaki wa mijinki. Wajen yi masa magana dole ya zama akwai da'a, akwai biyayya. Wajen kiran suna, ina mamakin in ga mata suna kiran sunayen mazajen su kawai da suna haka, ni abin yana bani mamaki. Na san an zama ɗaya amma dole ne ki mutunta mijinki, dole ki karrama shi. Yana da kyau a ce kina da wani romantic name inda ke da shi in kuna zaune kina kiran shi, ko kuma sunan da kuma in ana cikin jama'a zaki kira shi da shi, amma haka kawai ki kira shi da suna gaskiya baya daga cikin mutunta mai gida. Ya kamata mu san cewa shi mai gida yana da matsayin da ya kamata a ce komai nasa za a kula da shi ne in a very special way. Abin mamaki sai gashi muna kyalewa a ce masu aiki su suke girka wa mai gida abinci, su suke har gyara ɗakin mai gida, ki ga wata har ina wuyas ɗin mai gida mai aiki take. To me amfaninta a matsayin me amfanin ki a matsayin mata idan ba za ki wa miji irin waɗannan personal aikin ba? Idan har muna so mazaje su rika kiran mu da special names, to dole sai mun gyara. Wajen abincinsa ya zama dole an ba shi kula, extra kula. Kayan abincinsa daban, ba kowa ne zai dinga taɓa ba. Ina nufin plate ɗinsa, spoon ɗinsa, anything dai na mai gida dole ya zamanto daban. Wajen tarbiyyar 'ya'ya, wajen tsafta na ke kanki da na gida da na yara, dole sai mun kula da wannan. Wato ina so mu gane wani abu, akwai mata da suke complain cewa kullum ina ba wa mata laifi. Ba wai ina baki laifi bane. Akwai wata kawata da take cewa faɗa da miji kuma faɗa da gwamnati ne, to ki yarda haka ne. Idan har kina so ki zauna daɗi a gidan auren ki, to ki gyara. Ke ki gyara naki, shi ki bar shi da Allah, ki ta addu'a Allah ya canza miki shi zuwa ya dinka yin abin da ya dace. Gare ku 'yan uwa maza, dole ku san cewa ita mace abu ne da dole a kula da ita. Idan har kana kula da matarka, to inda yardan Allah cikin sauki ne don ta girmama ka. Duk nauyin da Allah ya ce ka sauke, in dai har ka sauke, insha Allahu a wajen mace dai mai sauki ne. Ba yadda za a ce mace tana cikin kunci na rayuwa kuma kana expecting ta rika mutunta ka. Dole sai mun gyara. Har ila yau dai ina kiran maza da Allah a taimaka a rika kiran mata da irin romantic names din nan, don wallahi tallahi yana daga cikin matsaloli da muke samu a gidajenmu na aure, musamman a wannan bangare na ƙasar nan. Wani abin sai mu ce wai ko don kunya ko don girman kai sai mu yin shi, bayan kuma idan muka duba tarihin sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mu ga yadda ya zauna da matan shi, sai mu ga shine ma turawa suke copying, sai kuma ya aka yi mu sai muka yadda wannan ɗabi'an. Dan Allah dole mu yi haƙuri mu gyara dukan mu daina concentrating akan problems ɗin auren, wato flaws ɗin auren. Mai ƙoƙari mu gyara irin waɗannan ƙananan mistakes ɗin da muke renawa, wallahi yana taimakawa. Har ila yau ina kira ga 'yan uwana mata, mu daraja mazajenmu, mu kula da abincinsu, komai nasu mu kula da shi. Wajen musu magana ya zama akwai da'a, akwai mutunci, akwai karramawa, to insha Allahu za a samu sauƙin al'amura. Mu samu sunaye masu daɗi wanda za mu rinka kiran mazajenmu, in Allah ya da aurenmu zai zo mana cikin daɗi. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya ba mu sa'a. Jama'a assalamu alaikum.